yanzu za ku ce na yi abu don Allah, yanzu na fito ina tona asiri ba da lada. Ba na buƙatar ladan duk waɗannan abubuwan da na kira na faɗa muku, ba na buƙatar lada. Ubangiji Allah ya bani ladan abubuwan da nake yi a bayan idanunku. Allah ya bani ladan ciyar da al'umma da nake daidai wa gudun iyawata. Allah ya bani ladan kare mutunci na da ibadata da bin mahaifiyata da kyautatawa yan uwana daidai gwargwadon iyawata. Sun ishe ni, bana buƙatar waɗannan mutanen da na kira wai in samu lada. Shekara 10 wani abu na taɓa fitowa na yi irin wannan maganar ne. Ƙarshen rufin asiri kenan, shekara 10 ban taɓa fitowa ba. Sai an yi magana a ce kaza da yanzu ri'ire kenan. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautar mota su mika maka makulli a ɗauke ka a media a posting wane ya ba wani mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10 ya ɗauke